Sabon Dale Entertainment. Duk duniya ana ji da mu, gari na mu bi Sabon Dale. Allahu kaliki na yi maka godiya, da ka kage ni Umar dan Najeriya, kuma dan Arewa, dan Adamawa, da gari na mu bi Umar nake tutiya. Mu bi Sabon Dale. Mana a ƙasa na mu bi kwai albarka na noma, ga kasuwanci akwai anan ma, fanni na ilimi suna da himma, ga 'yan siyasa cikinta akwai da dama. Allah ya kara wa mu bi gari na albarka. Mana a Adamawa mu bi tana da girma, matasan ciki na da kokarin nema, kuma babu shakka suna da alfarma, sun iya tarban bako da kima. Mu bi Sabon Dale. Mana mu bi mai mata, mu bi mai mota, umarni ne yau za na wake ta, na sako sauti zan jero baiti sai mai dan taka ko akan titi. Kuna jina kalamina Sabon Dale, yan fali na gaishe ku, yan gude kuma na gaishe ku. Akwai Fulani cikin Sabon Dale. Mana Mubi gari ne mai albarka a cikin Najeriya, babu shakka. Da ka ga dan Mubi sai ka koka, sannan akwai mu a cikin kowace harka. Mubi Sabon Dale. Mana muna da jarumin fim in Hausa a Mubi, da farko dole in gaida kai Yunus Mubi. Yal Najib kin ma na da kyawun kalbi, Fatima ta Sallama ta rike rafi, akwai Hadiza mamar waka a Sabon Dale. Momsit jarumi ne a gari na Mubi, Jega fashion fitacce ne a Mubi, Prince Lawan Bija dama a Mubi, Hajara Aswat ita ma a Mubi. Dole ne in sa Adam Elbabs a Sabon Dale, da akwai fitattun mawaka ma a Mubi. Farko dole in sa Yahya Mubi, Ibi ɗaukaka jikan Shata ma a Mubi, Faisal da Dabui shi ma a Mubi, Ibrahim Kaka shi ma a Mubi, ga M Yusuf da Shafi'u Mubi. Akwai editors da directors ma a Mubi, ga El Sadiq Mubi shi edita ne, Muhammad Sani Daya ma edita ne, sannan Muhammad Chindo director ne, Cameraman namu na Daniel Elia da Sadiq Waska producer mu.